Ba mu hani ya magana coronavirus har yanzu tana nan ana samun nasara. Ana samun nasara. Hani kuɗin corona da aka asa a raba su a uwa haƙi ne. Ba za a ba da kuɗi ba. Za a ma domin ba za a ba mu kuɗin corona ba. In aka ba da kuɗin musan amali za a je a yi. Ba mu hani ana ɗan matsayin da cewa Najeriya an maina garin ƙwaki abinci. Ba mu abinci yawa da shi mutane da sha musu ai. To ai dole ce. Baba ka ji tsoron Allah. Ba mu hani ba ka tunanin in ka koma da wura al'ummar Najeriya suna iya cimma su ɗauki babban mataki. To mutum ba sai ya sani ba zai je? Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu hali, ani ma gani al'umma suna yunwa Aisha su mi za ka yi musu.